Aliyu on the beat. Sannu yantacce kai ne ka gama lafiya. Sannu yantacce kai ne ka gama lafiya. Sannu yantacce kai ne ka gama lafiya. Fari sunan sarki Allah wahidu, kai ne miƙawa komai Allah as-samadu. Ka san aiki na bai wuce yabon Mahamudu, tuna fara da fanna gama lafiya. Sannu yantacce kai ne ka gama lafiya. Inda fara yaban nan har ba na so na gama, zan yaban tsarkin tsarki na raba gardama, wanda shi ne gatan dukkanin al'umma. Shi ya sa na taho domin na samu tarbiya. Rabu ƙara salatin kamar lissafuwa, gumfitaccen hasken nan shi ne inuwa. A hali da sahabban nasa ina gaisuwa, da shirin zan yi yabo ni asuwa za na iya. Sannu yantacce kai ne ka gama lafiya. San abin da na saba kan lokaci na ya wuce, tekanin bege ai rabu Allah ya tace. Wata rana war haka tuni na mace, zanga manzo na ranar daɗi da lafiya. Ni fa wallahi ba na jin tsoron mutuwa, tunda dai na sa ina nan ƙarƙashin inuwa. Na rike shugaban da baya mantuwa, halayen manzo na zan ta bibiya. Sannu yantacce kai ne ka gama lafiya. Kuntum tuhibbunallaha zan je na tambaya, halayen manzo na zan je na kwaikwaya. Hanya ce zan miƙe ta sai ta tafiya, burina ma'aiki ka tsaya mun na iya. Shekaru 50 a baya babu ni nai nazari, shekaru 50 gabana ai sai dai labari. Ba a hutawa rayuwar gidan yari, aiki baya karewa kuma ga gajiya. Sannu yantacce kai ne ka gama lafiya. Lokaci yana ta wucewa ba na tambaya, ya zan yi rayuwa ta na gama lafiya. In je can kan siraɗi na wuce lafiya, kan azo nan ma bari ni sai na ɗan tsaya. Astaghfirullah Allah ya as-samadu, astaghfirullah as-saburu walidu, astaghfirullah ar-rahmanu majidu, astaghfirullah al-latifu wahidu. Sannu yantacce kai ne ka gama lafiya. Dan kutira da irata Allahu ka yafe ni, bani da aikin komai sai jiran tsammani.
na san gafara gare ka na yi yakini, na san afuwa gare ka rabbani tun jiya. Ba dan ni ba Allah dan abban Alkasim, bani daga ta Allah sai shi abban Kulsum, na kamun kafa da shi abban Ibrahim, dan tsarkin numfashin jinin Banu Hashim. sannu yantacce kai ne ka gama lafiya, Dan hasken goshin annabi Muhammadu, dan kamshin bakin Miftahu Ahmadu, dan karfin imanin naka ya fardu, kaga dai yadda muke ta yi masa mauludu. Na san kana ganin alat mu na salati, muhabba muka ɗauko ba sekon ba minti, kana ganin komai duk da kayi wa fati, shi yasa buri na salati ya mai shirya. sannu yantacce kai ne ka gama lafiya, Kaga dai yadda muke ta karanta Ƙur'ani, ba dan komai ba sai dan kana rabbani, sira da hadisi muna yi ne dan mu sani, ba ma yi dan kyale-kyale na duniya. Ma'aiki kaga dai duniyar ta zauce, ma'aiki dan Allah kada ka bari in kauce, duk tafiyar da ba kai ba ko na je na wuce, tsare ni kullum kar na kauce hanyar shirya. sannu yantacce kai ne ka gama lafiya, Shugabana kai ka san kalar mutanenka, dan gaske kai din kullum suna neman ka, ko ba sa duniya ni dai yan kaunar ka, na fi san ka akan komai a dukkan nahiya. Ma'aiki na fi so ni fa ka amsa mini, ma'aiki dan Allah ni fa ka nuna mini, ni fa kyakkyawar surar ta ka zangani, nuna min na gani ko na ƙara lafiya. sannu yantacce kai ne ka gama lafiya, Dama dairan mutuwa ka zo mini, dama dai aka bari ka riske ni, dama kada ka bari su mun karan su zo mini, dama duka tambayoyi kai za ka tambaya. Burinka ne kowa ya samu rahama, gani na zo ina so kai min ni'ima, samun hannu a rayuwa ta ni har na gama, ya zamo sai ka so zan motsi a duniya. sannu yantacce kai ne ka gama lafiya, Rayuwata nake so za ka rike mini, in ka rike mini sai kai ta saita mini, in hakan ya samu kuma ka gajarce mini, duniya ta yi hijabi ni da kai haya. In ka
so yanzu nan sai kawai in ganka, na ganka gani ga kani ina kallon ka. In ka so ma ka matso don na ƙara kallon ka. Assalamu alaika ya asalin tarbiyya. sannu yantacce kai ne ka gama lafiya. Ganka gani ga kani ina kallon ka. Yau idona ya kalli farin kayanka, na kalli sifkatallahi ina gaishe ka. Na kanka kayi tsaf-tsaf yara ke duniya. Yau gani ina kallon gashin kanka, ka dago kai gashi na gano goshinka. Haske ne ke yawo kan goshinka, idanunka sun yi daidai shirin ilahiya. sannu yantacce kai ne ka gama lafiya. Suleiman ambato ne sunan masoyinka, bani da burin fita cikin maroƙanka. Shi yasa Allah ma ya sako ni mawaƙinka. Godiya ta ga Rabbu da ka bani lafiya. Ambato tuta ce ta mutanen kirki, ambato kalma ce ta mutanen kirki, ambato fitila ce ta mutanen kirki, ambato nutsuwa ce ga mai san shirya. sannu yantacce kai ne ka gama lafiya. Mai gida gani na zo ganar da ni, mai gida gani na zo a sanar da ni, mai gida gani na zo ilmantar da ni. Duk wasa layanka ni ka sanar da ni, duk abin da kake so ni ka fahimtar da ni. A abin da kake so da ka har da ni. Assalamu alaika habibu, kar ka manta da ni.